kun ka fara yin eSIM ka fara yin checking wani abu guda ɗaya da yanzu zan nuna mashi. Wayoyin kala-kala ne, akwai wanda ba ta yin eSIM. Shi wayan da baya yin eSIM shi baya da EID. Wanda yake da EID shi ne yake yin eSIM. Ya za ka yi ka gane? Kawai ka danna haka star hash 06 hash. Idan ya baka wannan kamar yadda yanzu kake gani a nan, kaga wannan IME 1 ne, IME 2 sai SN. To wannan wayan ba ta da IME, wai ba ta da EID. To wayan da ba ta da EID kuma ba ta yi. Ga yanda EID kuma yake, ina gani na yi screenshot ɗin wani. Wannan shine waya mai EID, ka gani ko? Ga serial number sai kuma EID. To wannan waya ita ce wanda za ta iya yin eSIM. Idan ka kalli wani daban to ba wannan ba to ba za ta yi ba. Mu je na gaba. Gaba kuma shine ka karbi wayan shi customer ka sauke mai ma Airtel app. Sai ka zo nan domin ka yi login na email nasa. Email ɗin ka tabbatar da email ɗin mai amfani ne. Ka tabbatar da cewa email ɗin yana amfani. Kuma yana kan wayan da za a yi eSIM ɗin kenan. Ka fahimta? Shine sai ka zo wajen mo nan kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan arrow. Gashi na wannan arrow. Sai ka taɓa shi. A nan gurin sai ka zo ka sa email nasa ka yi login na email nasa. Bayan ka gama login na email nasa, shikenan ka kammala da 2 step. Sai abu na gaba kuma sorry. To sai ka zo nan kuma continue, sai ka zo nan wajen settings din nan, sai ka taba settings kamar haka, sai ka zo nan wajen da aka ce management notification din nan haka, sai ka bude shi haka. In ka bude shi haka sai ka yi saving. Bayan ka yi saving shine ka kammala da shi application na Airtel, sai ka je ka koma tribe naka domin kai mai upgrade na shi eSIM kenan. Mu je zuwa. Bayan ka zo tribe app naka, babu abin da za ka yi, kawai ka zo nan ka yi zo wajen selecting ka nema eSIM upgrade. Ka zo ka nema voice sai ka tura haka. A nan shine za ka sa number wayan shi wanda ake so a yi eSIM a kansa, sannan za ka sa full serial number na SIM ɗin kenan. Bayan sun tura ma OTP sai ka sa OTP ka wuce. In ka wuce step ɗin gaba ba sai an gaya wa KYC ba, zai ci continue ne da yi. Daman nan ne yake dan wahalar da wasu bakin agent ko kuma waɗanda ba su taɓa yi ba. So wannan shine idan kuma ba ku gane ba, zuwa gaba za mu sake yin full video, cikakken video yanda ake yin sa, ko mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wannan shine, mun gode, Allah ya samu dace.